Na din zama ji ta baki da farin ciki ayo aswaji tarko ne ai kam mutu sun so fara bariya muce adan kiji da zuciya kamar wahainiya wa za a bani maryam ba za ta kai ki ba a ce min dare mu tarba wa ya shakata ni na yo daren ta kai ci wa za ya kare ta dan yanayin jiki ni shi ne zai saka gaskata tunani da wannan ke ta shiga yana fita san ba to ya wanka na me ke sana ba ta ga mai hankali na yi Fatima, when you should have kidnapped. Sani ba zan yi wa mu ba.